Gani ne na kama na samu sa'a, an ga dare biyu rashin rabo ne ka cuci naka. An yi rige-rige ne ce na kama na samu sa'a, an ga dare biyu rashin rabo ne ka cuci naka. Mai sama Allah sai yanda yayi ya tsara, shi ya nufe mu ba matsumi da dabara. Idan aka ji mu kar aizatan daga dara, wanda ya fi mu mun yarda ba mu asara. Kyan ka halin ka shine yake maka jari, je ka abun ka kai rayuwar ka a tsari. Wanda ka fi shi dai kar ka yi mishi gori, wanda ya fi ka kai yanzu dan shi da kairi. Duk mai ji ya zo ya ji, zan yi tsokaci komai sai da lokaci. Bar kula fice kowa arzikin shi dai zai rike ya ce rike Allah ka sa gaba ba ka firgici. Dole Usaini da kai ayyo sauraro, wane ne ni Hausa kake da bayanin kalma karo, koyar ta nayi. Bar ɗaya ɗau biyu idan na fara ina da hujja, wanda ya ɗau huɗu ya zo mu fara zubi na canza. Karmi yar wuri salon gadara mun lashe reza, inda na so nai na aika murya na yanki biza. yanzu halin wasu baki na hanga, Baki na hanga ba su ganin wani yana da burga, yana da burga, sai su rike biyar su zaga, biyar su zaga. kyan tafiyar da ka ɗauko ta waiga. Mun san arzikin mu ne za ya bi mu, in dai lokacin mu ne za a je mu. Kalmomi adansu ne tubalin mu, harshe za mu tsarkake har ya kai mu. Lafizan ka kwalliyar ka, in ka biya da sai a ɗauka, sai makiyin ka ma ya bi ka, ai ta faɗa da shi a kanka. Kai da harshe ya kai ya barka, Ya kai ya barka, yi tunanin amo ka saka, amo ka saka, adabi ya fi gyara waka, ya gyara waka. da kalamun kwarai ka girka. Sha'anin duniya misali ne, nazari nai da sannu nai aune, wasu guri suke kayo zaune, kuma komai nufi na Allah ne. An yi rige-rige ni ne na kama na samu sa'a, an ga dare biyu rashin rabo ne ka cuci naka.